Maganin sanyin mara. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu ya 'yan uwa. Barkanmu da warhaka. Muna muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau zan yi bayani ne game da maganin sanyin mara na maza da mata. Kuma wannan magani ne sadidan mujarrabun kaifiyan la shakka fihi. Alamomin sanyin mara: na ɗaya, ɗaukewar sha'awa. Na biyu, fitar farin ruwa daga gaba. Na uku, tsagewar farji. Na huɗu, fitar ƙuraje a gaban mace ko namiji. Na biyar, saurin inzali. Na shida, ciwon idanu har ya kai sai an daina gani. Na bakwai, fitar ƙuraje a jiki ko wani sashe na jiki. Na takwas, fitar ƙuraje a baki da maƙogwaro. Abin da za a nema: na ɗaya, ganyen zogale moringa. Na biyu, ganyen raihan basil. Na uku, kanamfari clove. Na huɗu, citta jinja. Na biyar, tafarnuwa garlic. Yadda za a haɗa: za a samu abubuwan da muka lissafa amma kowannensu bushashe ake bukata, sai a haɗe su waje guda, a dake su ko kuma a niƙe su su yi laushi. Za a ringa ɗiban ƙaramin cokali a zuba a shayi, ba madara, tea. A bar shi na tsawon minti 5 sai a sha. Za a yi hakan sau 2 a rana. Idan mace na ciwon mara, ta ɗebi cokali 8 babba ta tafasa da ruwa kofi 2. Idan ya huce sai ta sa zuma, ta sha kofi 1 da safe 1 da yamma. Za a yi amfani da shi na tsawon sati 2 ko wata 1. Domin neman ƙarin bayani ko neman maganin mu haɗaɗɗe, sai a kira nambar At-Taqwa Research and Herbal Medicine Center Nigeria a kan 081 47 74 8390, ko a kira dakta a kan wannan namba kamar haka 090 24 72 50 22. Sai mun ji ku. Maganin sanyi kowane iri. Kamar yadda muka yi bayani a baya game da sanyin mara na mata, wannan kuma insha Allahu yana magance kowane irin sanyi ne, kuma koda ya kai wani lokaci a jikinka cikin yardar Allah. Kuma wannan haɗin mata za su iya yi, maza ma za su iya. A taƙaice dai, ko da ma baka da sanyi za ka iya a matsayin rigakafi, duk da kun san kowa yana da shi, sai dai na wani ya fi na wani. Za a nemi na farko citta ɗanya, na biyu zuma, na uku man tafarnuwa, na huɗu kaltufa. Yadda za a haɗa: da farko za a samu ruwa kamar kofi 2 da citta guda 2 manya, sai a dake cittar kaɗan a haɗa da ruwa a tafasa sosai. Bayan haka sai a sauke a zuba zuma cokali 8, man tafarnuwa cokali 4, kaltufa cokali 5 a rana 2. Shi maganin a sha kofi 1 safe, kofi 1 da yamma. Haka za a yi na wani lokaci. Yadda ka ji sauyin da ka samu ya yi maka daidai. Allah ya sa mu dace. Mai buƙatar haɗaɗɗe ana iya mana magana, za mu aiko ma har jihar da kake buƙata ta hannun direbobi masu sufuri zuwa jihohi akan wannan namba kamar haka: 0900 24 72 50 22, da ma makwabtan ƙasashe da ke makwabtaka da Najeriya. Yayin da za ka turo kuɗin zuwa wannan account ɗin namu, First Bank ko GT Bank insha Allah.